Sunana Zainab Nasir Ahmad kuma ni 'yar jihar Kano ce kuma ina aiki da wata kungiya mai zaman kanta a nan jihar Kano wadda take kungiya ce ta matasa mai yaƙi da cututtuka masu yaduwa. A matsayina na matashiya wadda take aikin fafutuka akan abubuwan da suka shafi kiwon lafiya. Na karbi allurar coronavirus wato COVID-19 vaccine ta rigakafi wadda aka shigo da ita kuma mutane suke karba. Ita allurar wannan COVID-19 din allura ce wadda bata da cutarwa saboda na karbe ta a matakai har mataki 3 kuma bata cutar da ni ko so ɗaya ba. Babban dalilin da ya kara min karfin gwiwa wurin karɓar ita wannan allurar shine akwai saurayina da muke tare da shi wanda shi tun farkon shigowar ita cutar COVID-19 din yake cewa ƙarya ce. Ina yin aiki na wayar da kan mutane akan su karɓi cutar kuma su ɗau matakan kariya yana nuna min cewa shi fa bai yarda da cutar nan ba, ƙarya ce. Sai da ta kai cewa sai Allah ya dora mishi ita wannan cutar COVID-19 din ya zauna ya fama da wannan cutar ya bi duk matakai na killace kai da karɓar treatment na cutar. To daga bayan ya warke ya ji jiki ya samu sauki gaba ɗaya sai ya zo yake ce mishi sai yanzu ya ƙara tabbatarwa da wannan cutar gaskiya ce kuma ya ji labarin ana yin allura yana son ya je ya karɓa allura. To sai wannan abin ya ƙara min ƙarfin gwiwa sosai. Naga cewa ni ma gaskiya tabbas ya kamata in je in karɓi allurar nan ko dan saboda mutanen da nake wayarwa da kai sannan kuma na san allurar ba mai cutarwa bace ba.